Bravo Master. Dai kyawu ne to daga ke a kare, wallahi Allah bayan ke to ba kowa kin ji. Kyan sura guda ɗaya ce ba kare, malam in ka ganta sai ta sanya kayo karaje. Ga labba kyawawa, idanu burgewa, sai ma dai takawa sai aka ji ayya. Murmushinta yana taɓa raina, maganarta idan na tunana sai in ji ba ciwon na duka na warke ayya. Zafi ki sanya jikina ya ɗau zafi, jika ne da soyayyar ki. Sanyi ƙaunar ki ta sanya jikina ya ɗare, rufa mini bargon sanki. Komai kin fi su mata a kyau da zubin sura, kan a zo maganar halin yasa na ji na kamo, na damu kuma na ɗibo sai famo na ji kalmar soyayya. Sarki na masoya sarauta ce an naɗa ni a kanki, na rike sanda a kaina na saka hula ta mulki. Waye taɓanki faɗa mini take shaida fushina, wanda yake san kishi ya fa alfarma a gurina. Dake wanda yake kinki to ni da shi sai yaƙi, wallahi Allah cikinmu sai wani ya yi ƙarar kwana. Cikin abinki ni na tsaya bayanki, ni a kanki zana sayar da rai in nemo suna. Gani na ki ya wuce jinki, ki zarce duka kwatance, kina rikita ni sai na ki sai ya kasance kin wuce komai a fakaice a cikin raina ni kina da idanu kyawawa, kyau sai makin darawa, mai nutsuwa take banga kamar ta ba ko a misali. Shi yasa na jira kamu kuma ni burina in samu.